Dan Fulani, ina zaka kake tawa gudu? Ina zaka dan Fulani? Ran kashi daɗe ina tsaye ina yin waya kawai sai na ji an biyo ta bayana an buga min wani abu aka sace min kuɗi. Idan ka ganshi, zaka iya gane shi? Ran kashi daɗe ba zan iya gane shi ba saboda ta bayana ya biyo buga min wani abu amma na san kalar kayan da ya sa sannan kuma shi ɗin fari ne. To shike da kaka da bisa raka inuwa nawa ne ya kwace ma? Naira miliyan 10 ne ya kwace min kuɗin bafana ne da na saida mai shanu. Dakata, da ba ku yan Fulani kuda da makudan kuɗin ake rena ku kaga wannan bindigar da ita zan mai fata-fata mu je. Wayyo Allah kuɗi na kuɗance me matata ma wacce ke cewa ko lahira ne sai ka je ka nemo mun abin da zan ci idan ba haka ba ka sake ni. Ke ɗin banza tuni na sake ki na je na auro mata kyawawa da kuɗi na sababbi tun yanzu na kuɗance. Kaka motsa mun kama ka aje kuɗin tashi dan Fulani rike wannan bindigar raka min shi office raka min shi yawwa yanzu tunda sun fece ni ma bari in yi tawo bari in tattara kuɗin na in fece. To amma ka manta da abu guda bindiga kana hannuna. A safiyar yau ne muka sami labarin cewa masara ta kai naira 60,000 daga Martaba FM mita 88. Me gida, ni fa yunwa nake ji tun da ka tsaya sai jin wannan banzan rediyon kake ya kamata ka je ka nemo min abin da zan ci. Haba baby kina jin fa yanzu na aka gama cewa abubuwa sun yi tsada gashi bani da sana'a ban san yadda zan miki ba dan Allah ki haƙuri mana akwai saurin garin kwakin da ya rage jiya sai ki jika ki ci. Kan bala'i kaga nayi ma kama da wadda za ta ci garin kwaki da ka ɗauko ni a gidanmu garin kwaki kaga muna ci to ko lahira ne sai ka je ka nemo min abin da zan ci idan ba haka ba ka sake ni. In sake ki haba sweet idan na sake ki na zan samu kuɗin da zan auro wata ai ko gara na tashi na je na nemo miki abin da zaki ci. Saura kuma ka ki dawowa da wuri in ma hau me yashi. Ga matata ta ce idan ban kawo mata abin da za ta ci ba za ta bar min gidana kawai sata zan koma. Yawwa babba an shaida shanun miliyan 10 ne yanzu nan za na kawo ma kuɗin kakka wanda da zan kula maka da su. Na samu jakar kuɗin faɗa min ina shanayen suke. Oga dan fashe a radin Allah ban san inda shanayen suke ba. Ba za ka faɗi min gaskiya ina shanayen suke ba sai na harbe ka na ba wannan mayin wancin karen ya cinye naman ka. Dan Allah kakkai haka mamata ne kaɗai gare ta. Shikenan tunda ba za ka faɗi min gaskiya ba bari na harbe ka. Idan ka harbe ni ba ni ne asara ba Kande ce ta yi asara. Kace idan na harbe ka ba kai bane kai asara Kande ce ta yi asara. Kwarai da gaske saboda tana so na. To shikenan bari na harbe ka sai Kande ta yi asara in ka je lahira he ta soka. Baby dan Saudiya an dawo daga Saudiyan ya mutan Makka ya aka baro su. Sweetheart ai Makka ta yi wallahi ban so na baro ta ba Makka kwata babu zufa. Yau dan Allah wayya magana auren mu ina ta tsaya ne Na je na samu baba ya ce babu matsala ka turo magabatan ka. To shikenan idan na koma gida zan faɗi ma shi baban na sai a turo magabata na yi magana auren ayi a gama dan bana so na rasa ki. Haba baby ka daina irin wannan magana babu wanda ya isa ya raba ni da kai a duniya kai kaɗai ne nake so a rayuwa. Oh baby kin ga ko na manta wannan naira miliyan 5 ne na taho muke da shi kuɗin kwalliya ne idan ba za su ishe ki ba bari na ƙara miki. Baby dan Allah ka bar shi wannan miliyan 5 din da ka bani ta ishe ni wannan badala 100 ne gaskiya na gode ka bar shi. Sweetheart ba a mai da hannun kyauta baya ba ni na baki ba dan Allah ki karɓa me dala 100 a waje na ni. Ke kaɗai ce zaki dace da rayuwata na baki zuciyata baby. Yanzu da na raɗa ma muciya ai ka gane idan ina raye babu ɗan iskan da ya isa ya aure kan ta. Wanyo Allah kunkoro na Kande ki duba min ki ga alahira nake ne ko a duniya Kande ta
ki noma min dan Allah ki ga na mutu ko ina raye. Ina jin ka mutu yanzu haka ma kana cikin kabari kana tare da mala'ika Jibrilu. Haba Kande ina ji na a duniya kina cewa ina lahira ina tare da mala'ika Jibrilu Kande. To dama kenan tambayar renin wayo kai min ka san kana duniya kuma kake tambaya ta wani ka mutu ko kana raye iye? Haba Kande ta dama na tambaye ki ne na ji tabbacin na mutu ko ina raye. Wai Kande na Allah ina wanda ya kaɗe ni ne. Ga nan kusa da kai kake tambaya ta shine ya bankaɗe ka. Yanzu bawan Allah ina jin taushin duniya ta shine kake so ka raba ni da ita. Haba ɗan Fulani, taya ina sana cikin salo zan bankaɗe ka, ban san na bankaɗe ka ba ɗan Fulani, kai haƙuri mana dan Allah. Munafikin Allah ta'ala kana sana ka bige ni wallahi ban yadda sai ka biya ni duk abin da na rasa wallahi. To shikenan ɗan Fulani, tunda na baka haƙuri ka ƙi haƙura, yanzu me kake so na yi maka ne iye? Yawa yanzu na ji magana kaga kullum zaka rika kawo min bankararren kaji masu maiko guda 5, sinkin biredi guda 10, zaka kawo min madara fik ta gwangwani da maltina da kankana da apple da komai dai. Kuma kai zaka ci gaba da ciyar min da iyalai na har na tsawon shekara 10 tunda ka karya ni ban iya zuwa kasuwa. Shikenan ɗan Fulani, iya buƙatar taka kenan, wannan ai ƙaramar buƙata ce a gare ni, zan je kasuwa yanzu nan na siyo ma duk abin da ka buƙata. Kande yau fa kwana 2 mutumin nan tunda ya ce zai je kasuwa ya siyayya ya dawo har yanzu fa bai dawo ba. Jan gudu in ban da kai tale-tale ne taya mutum zai bankaɗe ka kuma ya ce zai je yau ma siyayya kuma ya dawo wajen ka. Kande yanzu dai kina nufin ki ce min ya fece kenan. Ga amsa ka faɗa da bakinka ya fice Wani mana. Allah mutuwa.